daurin shi kyau daure shi zauna ba sai dai mutum bai bayan tsaya ba haɗa su dawo nan da kansu yawwa wai kudi a wurin nan sai ka tsaya a nan ka yi min gadon su ka bari kowa ya motsa duk wanda ya motsa ka buga masa a wannan ya mutu aka yi kubce sai ka duba shi sai ka duba shi kai kutuma dumadu me ran gani without Johnson you go score top on top for your part today me ran gani where Jackson who was you know yeah Johnson kai kana da hankali ina yake duka sun tafi stupid kai Iliya dan mai ƙarfi su da neman rayuwarsa dan China